النبوية باسون أبينا ولا أما قال يا جماعة وأن تخفوها وتؤتوها الفقراء إن ذا با تلكاواني مسكين يرو بدان أبو شيرا كانسا مسوا ورنزوا ما ياتاكو يا أبنا كان كما كذورن باير وكما كذور كان سوم كما كدبيا كامرا كنش أما قال يا جماعة سيوى اللان أي حقوري أبادا شي أجكين سلاكي باشي أم بيّنر أنقيا وجماعة با wannan bayar wannan an fi son a yi shi a sirci amma aikin Allah ne bawan Allah ya tada shi yana yi anguwa yana fama kuma gashi nan ya sa himma ya sa karfi yana yi to wannan yana da kyau a bayyana jama'a su gane a san shi ke yi bayan wannan kuma in akwai wanda shi ma zai riganganto shi ma ya shiga competition in dai wani ya doki nauyin abu kaza ni ma na doki nauyin abu kaza kaga daga nan waninka ya doke ka ya koyo ya shiga fage na aikin alkhairi amma gane jama'a idan yin hakan nan yana kwadaita wa jama'a su san abinda ake yi da wanda ke yi sai mai shi kuma ya koyo duk wanda zai koyoye ka ya bayar saboda ya gan kai ka bayar wannan wuri shi ma abu ne mai kyau insha Allah ce fa ni'ma hi madalla da yin haka akan haka an kasa aikin kashi biyu akwai wanda ke bukatan a bayyana a ga yawa jama'a don a gane mai shin a yawaita masa addu'a akwai wanda kuma yake bukatan a boye a yi shi a sirce ba sai an ga yawa jama'a ba ta bangaren talaka miskini za a hadu da shi a bashi abu wannan ana son a boye a lullube shi ya bi cikin dare ma ana bayarwa ma kaman ba bayar ba kaman shi zai bayar alan shi zai karbi wannan haƙi fi dacewa amma wani aikin da za a yi aikin jama'a abinda za a yi yau da kullum yana da kyau a bayyana kowa ya san abin da ke tafiya shi yasa bayanin da jiya muka yi cikowar wannan karatu shin kenan Allah ya sa mu dace za mu tashi da karatunmu laisa alayka hudahum suratul baqara aya 272 lalle muna kewan wannan sura mu da abin da ya rage cikin wannan sura sauran takarda wajihi uku ko biyu kawai sura Allah ya sa mu gama lafiya mallan jai da karatu na'am a'udhu billahi minash shaytanir rajim laysa alayka hudahum walakinna Allah yahdi man yasha وَمَا تَنْفِقُوا مِنْ خَيْرٍ فَلِأَنْفُسِكُمْ وَمَا تُنْفِقُونَ إِلَّا ابْتِغَاءَ وَجْهِ اللَّهِ وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ خَيْرٍ يُوَفَّ إِلَيْكُمْ وَأَنْتُمْ لَا تُظْلَمُونَ للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون نعم جزاك الله خيرا طبعا الله كرات سكر كده ده مشكلة كي مفتاح Allah ya samu dace baki daya. Mallan jira karatu. Na'am. Laysa alayka hudahum.
da ake batun sadaka ku bada sadaka ku ciyar ku taimaka sha aka kawo wata bayani ka ce ba ta da alaka da batun ciyarwa laysa alayka hudahum annabin Allah hudahum shiriyansu shiriyan mutane a ce sun imani laysa alayka ba aikin ka bane aikin wane ne Allah aikin Allah ne to yanzu ina alakan wannan karatu wannan bayani da batun sadaka aji da kyau jama'a ana batun wama anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin fa inna allaha ya'lamu wama lizalimina min ansar in tubdu sadaqat fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara fa huwa khairul lakum wa yukaffir ankum sayyi'ankum min sayyi'atikum والله بما تعملون خبير بتنشيروا بتنشيروا وندكي باي سما للفقراء الذين أخسروا بتنشيروا say in between nan aka ce laysa alayka hudahum shiriyam su ba aikin ka bane alayka ba kanka bane ba mu dora shi kanka ba walakin Allah amma Allah ya hadi mai yasha shike shiryar da wanda ya ganda ma wama tunfiku min khairin aka kuma kawo batun ciyarwa bayan wanka magana malamai na cewa in muna son mu gane manufan bayani aka karatu sai mun bincika mun gano sababin da zuwa wasu ne suka ce ya annabin Allah mu fa mun musulunta muna da kuma dukiya amma iyayenmu arna ne surkanninmu arna ne muna da dangi arna suna iya zuwa neman alfarma suna iya zuwa neman sadaka ihsani kyautai annabi Allah kana gani akwai hanya musulmi ya ba arni kyautan abu sadaka kudi riga abinci ko dai ba hanya musulmi idan muka bashi mun sani mun sa fulada to arrefa wanda bai san Allah ba dan kidisa misali ko ba yahudi kana musulmi sai ka ji arne ya zo ma malam fi sabilillahi atai makabir Allah ya ce kafircin sa ba batun ka bane waye kafircewa ba ni ba mutum ne yana da hanta yana da jini yana da ruwa fi kulli zati kabdin rutbatin ajra in ka bashi abinci ya ci za baka lada kamar yanda ka ba musulmi musulmi ya ci ka samu lada arne ya ci ka samu lada ba watun wani arne ne wani ai kafiri ne laysa alayka wannan ba batun ka bane ji Allah Allahu akbar yana arne bai shakan iska wake bashi iska yana arne yaje neman arziki bai samu wake bashi arzikin ga rai sukutun gaba dai Allah ya sa cikin gangan jikinsa bai kashe shi ba to kai ka dan gusura wala baka dan ciki ka ba dan wanka sai ka ce arne ne baka bashi Allah ce wallan ba karantarwa na bane laysa alayka hudahum nan ba nan ayan ke dan kamar da cewa Allah ce lasta alaihim بمسيطر إلا من تولى وكفر مالن أقوت حكاية با حكاية دا أكا حكايتو كبر مو حكايتو مو با تنبا لميس مفدا وي النبي إبراهيم عليه الصلاة والسلام كن سنشي يادمو خليل الله صمنا يا صدو كدا رنسا أكا سكا شجكم وطا يين دا ري bakashi to da Allah ya yadda na biyu dan sa ya aji zai layya da dan ya fidda ran dan ya yadda kudin sa ya gina Ka'aba da shi arzikin sa yana abinci ne in dare yayi yana neman baki talakawa a zo a ci abinci kofar sa Ibrahim maluhu litifan kudin sa na baki ne in ya waye gari in aka yi abinci kofar sa in shi kare zai ci shirin sai ba ta to Allah ba ba ko garin nan ba wanda zai taya ni abinci yana nan rana
sai ya gan ba kowa ga abinci kuma an zo da shi wanda ya taho gidansa bakon da aka turo mai da suka wanke hannu za su ci abinci sai ibrahim na bismillah yana kiran sunan allah sai ga wannan ba kowa labar da ban yake fadi sace a kan ce kai ba musulmi bane ce kwarai kuwa kan ce kai bayhude ne ko kan ce kai mushriki ne kai arne ne sai ni ba san allah ba sai ce to ni abinci na arne bai ci maza ka tashi ka fice ka tafi kuma karin kara ga fuskarka gidan da kaka kara shigowa ku zo ku doki abincin wannan tunda ya kafirce ma allah allah na hushi da shi mu ba mu tausaya ma wanda ya kafirce ma ubangiji ibrahim ya hana shi la abinci wala bakonci aka fidda shi gidan a wulakance sanda baban nan ya tashi ya fita za shi sai allah ya masa zance ya masa ita haba ibrahim baban nan ka san shekaru shi nawa a haihuwa ni allah ina ba shi ci da sha yana kafirce ban ina hakuri da shi in ba shi ci in ba shi sha komai ni allah ne ke ba shi kai ibrahim ka kasa iya kai hakuri da shi ka bakunce shi dare daya ina hakurinka ni yake sabawa amma ni ina ba shi me yasa kai ba kai kai hakuri da shi kai ma ka ba shi sai ce wannan itabi da allah ya min sai na fita ina yawon neman baban ina tambaya don allah ba hukun bakon da ya shigo ba ina wani har aka ce ga bakon sai kira shi ya ce lafiya la zo wurinka ka hana ni abinci ka wulakanta ni baka bakonce ni ba ka fi da ni gidanka wulakance na tafi ya yi kuma da kira ya ce wallahi ba komai ya sa da kira ka ba wani abu ne ya faru bayan da ka fita ubangiji na ya min wahayi ya aibace ni ya zargi ni ya ce haba na kasa hakuri da kai a cikin yini daya ya kana da shekara 40 duniya da haihuwa kullun ya baka ci da sha kana saba mai yana hakuri da kai me yasa ni ibrahim ban yi hakuri da kai a cikin yini daya sai ce kana nufin tun rayuwa na allah na min ina saba mai kuma yana bani ya ce kwarai kuwa har allah na hushi da nin da bai hakuri da kai rana daya ba ya ce ibrahim ka bari na gane allah in dai haka tausayin allah gare ni yake to allah ba koma ashhadu allah ilaha illallah na shiga cikin addini ka yake annabi ibrahim bai allah akwai su abubuwan da muke yi inda muna fahimtar sirrin ubangiji wallahi da ba mu yi ka ji daga nan allah ce laisa alayka hudahum mutum ne miskin ya zo neman alfarma yana neman abinci ko kudi ya yi jinya ya samu lafiya kana da shi ka bashi sai ka ce ai arne ne kafiri ne ba za ka bashi ba in ka ce arne ne ba ka bashi bi ma'ana ka hukunta arne bai shiga cikin tausayinka wala rahamanka allah ce ma annabi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin akai haka ya ku bai allah batun shari'a batun imanin mutum batun addinin mutum bai da alaka da yunwa bai da alaka da abinci mutum ne ya ci abinci ko da bai da addini ya yi me ya ci abinci kada ya zo bidan alfarma wurinka kana da shi ka bashi sai ka ce don arne ne ba za ka bashi ba shi yasa allah ya kawo wannan aya tsakanin ko tsakankanin ayoyin da ke bayani batun ciyarwa laisa alayka hudahum in dai mutum ya zo kana da surki surkinka ne amma arne bai sallah ya baka yarsa kana aura akwai alaka na zamantakewa na duniyanci na mu'amala ka bashi wannan ba laifi ba ne addininsa lakum dinukum waliyadin la yanhakum allahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum allah ce an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna allaha yuhibbul muqsitin da wannan annabi ya fi kowa a duniya wa'anda ke kwakwarmaya da shi suke baci suke zaginsa annabi ya fi tausayi su mafiya da kowa wurin kyautayi cikin yakin da aka je yakin ta'if na hunain
akwai wanda yayi adawa da annabi sama da shekara 40 sama da shekara 23 amma da manzon Allah ya samu fatihu aka tara awaki da rakumma da yawa da ya kalli manzon Allah annabi yace aqrab al habis ku bashi rakumma dari nawa annabi rakumma dari kace ce ku bashi bal ku yi masa kari yace wallahi to ina kin manzon Allah har nazo ba wanda nake so in ganka ba huskan manzon Allah ihsani kautayi tahadu tahabbu ku dinga yawai ta kai kautayi sakalinku yana jawo soyayya ji Allah ji manzon Allah shi yasa dan Allah yace koda arde ne laysa alayka hudahum barbatun addininsa barbatun aqidansa batun mutuntaka mutum ne ya ci ya sha ya sa tufafi in yazo neman alfarma ka bashi annabi na zaman zaman sa ana wucewa da gawa la ilaha illallah gawan wani ba yahudi ne ba musulmi bane da annabi gan an azo gawan ana zuwa an kai dab da shi sai ya tashi sai ya mike ya saya so kace ya rasulullah kana tashi ka mike ka saya magawan wannan arne sai ya ce musu a alaysat nafsan barai bace barai bane aka ce rai ne to ina girmama sarkin da ya halici wannan rai la ilaha illallah shida in mutum yazo baka har ya nuna damuwansa dubi ubangijin da ya halice shi kaka dubi shi don kansa laysa alayka hudahum shiriyar su ba aikin ka bane ba kanka yake ba zunubin su ba shi kanka ina kan wanda ya laifi walakin Allah amma Allah ya hadi mai yasha yana shiryar da wanda ya ganda ma na malaje da karatu kaji aya ko kuma tunfiku min khairin wama tunfiku babu wal abin da za ku ciyar sai ba ce min malin ba ce batun kudi ba wala ta'amin abincin ma ai bayanin min burrin wala sha'irin wala Allah ce min khairin min nan bayaniya mana ana maka bayani duk wani abin da zaka bayar in dai abu mai amfani ne alkhairi ne to wannan falli anfusikum ba kawunan ku ne ba kanka kaiwa Allahu akbar malam abin da zaka bayar nan kai kana gan ka ba wani ne ko kanka ka ba da ka ba shi sha wuta da a aje maka ana gilajin na gida gobe kiyama kai kana ga ya je banza ko ladan shine tazkira shine taktin shigar aljanna shi yasa wama tunfiku min khairin nan duk wani abin da za ku ciyar na daga alkhairi fa li anfusikum kagan wama an kawo sharati abin da za ku ciyar nan fa li anfusikum Allah ya ce makanku ne makawunanku ne wannan bayani mun gabsu duk wanda waya papa waya da waya fa waya ba dosa ha a waya papa waya fa waya bani a dai wani kamar wai ajilawar ta yi ko menene a ida wani aha ida wani ya laha ma kasabat wa alaiha ma kasabat wanda waya papa waya fa ana bani sun kwakwa bani ba bai papa biya papa biya kwakwa papa biya bai biya da ho eh tawo ne da waho kuma ka nan bane shi yasa bayan Allah mai kokari musaba ire da wanga ayo yana gara mu ne ya gwada mu na yanda ya kamata mu yi rayuwar mu wallahi malam ba sai mutum ya walakantu ba ba sai mutum ya yi bara ba ba sai mutum Allah ce wa ma tunfiku min khairin fali anfusukum in ka san ba shi ran ba ba ran ba kai na ne in za ka bayar ka yi shi da kyau ha mu gane jama'a falsafan ne kai kana gan ka mika abin ka sa hannun wani kana gan gida ka gida ma Allah ka ce gidan marayu ko makaranta ko masallaci Allah ya ce da na ce ka gina min nan ka gina ma kanka ne wo gida cikin aljanna don rewardin nan aljanna Allah zai baka shi yasa wa ma tunfiku abinda kuke ciyarwa fil mudari inde min khairin ai sakani da Allah ne alkhairi ne ba sharri bane to fa li anfusikum jawabin nan ku san makanku ne fa kuka yi ma wannan abin nan malaje da karatu tunfiquna illa btigha
kagan har yanzu wa ma kuma tunfikuna nan an zo da jumla jumla khabariya ana nufin da shi insha'iya wa ma tunfikuna illa btiga wajhi Allah ana nufin da shi kaku wasa ku ciyaru ku fidda wani abu illa fashe ibtiga wajhi Allah sai da mayyar da Allah amma sai jumla yazo wa ma tunfikuna abinda kuke ciyar wannan illa btiga sai dai ne mayyar da Allah a'a ana gaya muku ne wa ma tunfikuna kaku kuskura ku ciyar ku fidda wala buku bayar la kaku wasa a samu tsangoma mannan wala aza kaku wasa a samu riya daga ciki Allah ce wa ma tunfikuna kaku ciyaru kaku bayar to inde kun bayar illa btigaa sai dai neman wajhi Allah kaga nan an ce maza neman wajhin Allah an itlaqul wajhi wa iradatu mara azat zatin Allah duka Allah ya tabbatar yana da wajhi ba ya ce kullu man alaiha fanin me yace wa yabqa wajhu rabbik an Allah ya tabbatar akwai wajhi yana da huska tabarakalladhi bi yadihi almulk ya bayani yana da hannu kullu shay'in halikun illa wajha ire-iren ayoyin nan bai Allah Allah duk abin da ya fada ya fi mu sanin kansa abin da ya kwatanta kansa da shi sai mu ce mun tabbatar Allah na da huska yana da wajhi amma ya yake sai mu ce yaliku bi jalalihi wa azamatihi wa kibriyaihi ba mu kwatantawa la nushabbih wala nu'attil wala nuharrif wala ba mu cewa bai da shi mu kore amma ku ba mu kamantawa haka yake ba mu san wannan ba amma Allah ba mu labari duk abinda za ku ciyar illa btigaa sai dai ya zaman tofa neman yardan Allah shine a kula da ciki sai bai ce illa btigaa ridwani neman yardana ba ko neman rahmati ba ko neman aljanna ta bau illa btigaa ma da shi yace wajhi Allah sai ka huskanci Allah da aikin nan faman kana yarju liqa'a rabbih فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا شيسا إلا ابتغاء وجه الله ما ننشي نمي يدن الله كهسكن شي الله دا عبادنك أكو أيكن دا أكي أي سديوة أما با نفي الله دا أيكن با با هسكن شي الله دا أيكن با كياما الله دي چي جي ورنواني دنواني وند كي دون شي جي إي ينا دلانا كو الجنة يباك مغني شيسا وما تنفقون الا ابتغاء اي لا تنفقوا ككثير ان كما كنتيار سيدي يزمو الا ابتغاء وجه الله سيدي كو نيمي يدن الله ده شي نبيو كينان كاغان ده فرقو وما تنفقوا من خير فلانفسكم اكا ساكا ميميتاوا وما تنفقون الا ابتغاء وجه الله لوكم الله تشي وما تنفقوا من خير zancen da ya wuce ka sai Allah ya karfafa shi da mu'akkidai ne ya karfafa zancen ciyarwa da ta'kidai ne guda biyu na farko wa ma tunfiku min khairin abinda kuke ciyarwa na daga alkhairi na daga nagarta sai Allah ya ce bari in gaya muku yuwaffa yuwaffa jaza'u shart yuwaffa ilaykum za cika muku za rama muku Allahu akbar in kun ciyar ai me an rama yuwaffa ladan an ba ku shi cikakke ko cikakka inji Allah yuwaffa ilaykum kaman Allah yana gaya ma abin bai tafi banza ba abin nan wa ma tunfiqu min khairin mara yuwaffa ilaykum alwafa waran alladhina idza taalu ala an-nasi yastawfuna in suka je awo suna son a cika musu abin har yayi tsauro ko yayi doro to haka Allah ya ce abinda kuke bayarwa ni Allah ni ma in zan rama muku in zan muku awon ladan lan yuwaffa an cika muku shi ghaira manqus ba rage wani malam in kaje awo
sai aka cika maka shi didin da yake mata yuwaffa ilaikum bukata ya biya ko bai biya ba akwai kaddama kuma akwai fada kace a bayyana ai min ai rashin gaskiya ciki Allah ce yuwaffa ilaikum an cika muku shi didi yanda yake mata ba kun bayar ba wallahi an raba muku an ba ku ninkin balikin sa da ya isa an ce yuwaffa ilaikum an rama agninka kuma a cika muna shi amma duk da wannan shi Allah ce me jumla labin ga wa antum alhalin kudin nan la tuzlamuna wallahi ba tucanku ba zalintanku ba tawiwa ba nakasawa ba rage komai daga ciki to malam ba tun ce muna an cika muna ba to malam abin ya cika komai daidai saka ce an cika komai ya cika daidai kata ta biya cewa kuma kaman ba rage komai ciki ba malan shi ana son a karfafa maka wani abin ana ce oh ya cika amma sauran me sauran kadan da an kara kadan da ya Allah ce wa antu la tuzlabu la korewa kama ba abin da ya rage kuma me zai kare don in mutum na bidan 100% ya samu 95-97 shi ce oh yayi wallahi ai alhamdulillah ai tabi abin yayi kuma ka bada jama'a Allah samu 99 ma ce oh abba mai saura sauran bashi Allah ce wa antu la tuzlamuna ba zuwa neman 100 a baka 99.9 a za a cika shi ne daidai malamin magadan nan kenan shi yasa jumlan ga litakid ya zo ne ya karfafa ka don a kore maka shakka da aka ce ma in ka bayar an baka 700 bal wallahu yudaifu liman yasha Allah na gaya muna in wurin kari wurin bayarwan ya rama muku ya cika muku ya dauka alkawali makansa yuwaffa ilaikum bayan ya cika bayan ya bayar sai ya ce barin ba gaya muku wa antum kudin nan la tuzlamuna la tuzlamuna kalman az-zulm ba zalinta ba tucanku cikin kalman az-zulm kuma ba nakasawa ba rage komai daga cikin awonku wala mudu ala abin da za ba ku daga dada Allah sa mu dace to bai Allah yanzu dai mun gane wa'anda batun ciyarwa ubangiji ya gwada muka ciyar ba mun ba talaka bane mu muka ba kanmu yasa mazo Allah in ya shigo gidansa ya taba bari aka yanka naman rago yace ma Aisha ya labarin naman yace naman nan ai ba nama mun raba duka duka ya tafi ka fada kawai ya saura sai ya ce mata ina ai duka na nan ka fadan kawai ne ba shi don ka fadan ga mu ramu ce muka ce ya gare wanda muka bari yayi me ya ce banza ko yana nan yana nan yana gare mu kiyama ba mu ladan sa shi yasa wa ma tunfiku min khairin fali anfusikum makan mu muke yi wa jama'a Allah sa mu gane Allah ta yaba kamuna na malam lil fuqara'i alladhina uhsiru fi sabilillah ayan da mu karanta jama'a ayan nan in ka lura cikin ayan ga ya daga cikin ayoyin da aka yadda su aka bar aiki da su kuma ya daga cikin abin da ke ba mu babban problems inda ya late musulmai sun waiwayi wannan aya kamar mai tambaya na tambaya ne to sadakan ba da aka ce a ciyar kudin nan da aka ce aftar su wa za ba shaka ce mai lil fuqara mala as-sadaqatu lil fuqara sadakan da aka ce ku ciyar ku ciyar Allah ce ba kowa za ba ba lil fuqara kalmar al-faqir bayan munganar bayan mu akwai kashi da aka ce spinal cord kenan ko wannan spinal cord nan wanda ke rike da bone bayan ka in ba shi zama na gagara karfin ka duka na kan wannan gaba wannan spinal cord nan ne Allah kiyaye kowa wani abu kadan ya taba shi kagan tafiya ya rikice to wannan abu ne ke rate bayan mu wannan spinal cord nan larabawa sun dubi amfanin shi cikin ciki wanda ya rasa shi kamar ya rasa arziki ne babba ya yi fada cikin wani hali na talauci da wahala
shi suka ce ma matalauci wanda bai da kudi aka kamanta shi da wanda ya rasa wannan spinal cord ana ce mai kaman amudul faqri amud al faqri wannan pila wanda yake al faqri yana rate bayan ka haka to al faqir kaga mai shi ya rasa wannan wala abu ya karkata cikin jikinsa sai ka ganka ban ya zubi yayi rauni kaga ya zama gajiyayye haka ne in cikin jikin mutum kenan amma in cikin rayuwa kuma ne sai mutum ya rasa takaddu kudi a cikin hannunsa kaga mutunci ya fara zubewa kaga rayuwa ta karkace kaga mutum mai gaskiya saboda talauci yana kaucewa sai aka kamanta wannan da wancan wannan cikin jiki ne in aka rasa shi an rasa lafiya kaman haka kudi yake yana ba mutum lafiya malam radda kudi yake jikinka me kake gani kana tafiya kana da kana wallahi kana da karfi in kana magana muryarka na tashi amma bare kawai gari ba kudi ba komai matanka ba ta yi komai ba gaisuwa ce baka kakan ka fara hushi kaman ta ishe ka balle za an zo raro sabon sallanka idin kan da zai zo a karbin sallanka masu iyalai ya yaro baka da kudi malam sai zo maka wani abu amma wanda ke da hannu suna bayarwa suna jin dadi ya bayar har da na waje da ba haka ne kuma ka da bane sai da al faq faq talawci Allah kiya kowa gaba da talawci Allah ce kudin da aka ce ku bayar sadakan nan lil fuqara ga wasun da suka yi rashi suka rasa abu mai muhimmanci a cikin rayuwa wanda in ba shi kusan ba rayuwa su ne fuqara muna la innaba la sadaqatu lil fuqara sallame wal masakin miskin shi ma sakana yayi sanyi ya zamna kasa saboda rashin da yi zubi hannu kenan Allahu akbar sunan lakin lan faqir da miskin an dubi yanayin me shi ne aka bashi sunan to nan Allah ce lil fuqara sadakan nan abaiwa abada sadakan ga matalauta su ne fuqara shi Allah ya sifanta talakawa nan da siffofi guda biyar da babu ce Allahu akbar za mu ji siffofi guda biyar nan cikin wannan aya za mu gano shin har yanzu ana amfani da aikin ko an tozatar da aikin da Allah ce ko ba matalauta sai ya sifanta muna talakawan nan kashi daban-daban guda biyar kowanne ciki kana iya bincike ka dubi yanayin ka bayar na farko suwa kenan allabina uhsiru fi sabilillah na farko allazina wa'inda ismul mawsul uhsiru ba wa hasaru ba wa'inda uhsiru aka hala su bal sun hana kansu ne amma Allah ce an hana su suka takaita suka dinga zama sun da aka hana sun ba komai ya hana su ba saboda sun ga kowa ya fita ya je nema wayannan sun je misali turai kowa tashi ya je wurin aiki to musulunci na bukatar mazaje wayanda za su ihsar su sari rayuwarsu da kansu su ba kansu hakuri su zamna su ma su dauki nauyin jama'a in ma jihadi fi sabilillah ko su zamo almajirai masu neman ilimi ko su zamo malumma masu da'awa masu karantarwa wayannan da za su dauka ma kansu wannan aiki Allah ce uhsiru an daure su wuri guda kaman ga sunan kowa na tafiya ba su yame ba su ya fita uhsiru sun zamana wuri daya wayannan zamanin manzo Allah ko ashabu suffa ahlus suffa su mutane dari hudu ne suna nan ne zauren manzon Allah da an ce hayya ilal jihad sun fito da manzon Allah yana ba da karatu suna ji suna rubtawa suka tsare kansu fi sabilillahi ma aikin Allah Allah ya ce duk wanda ya tsare kansa ya zamana ma aikin Allah su ne fuqara da ya kamata a yi me a taimaka musu da kuɗi ko sadaka yau kaman sojojin musulmai da in ka ce soja shi ba ya fice je aiki in yaki ruwa je yaki yau malumanmu da ke babu karatu
suke fama da almajirai suke kai kawo suke dare da rana su ne aure su ne mutuwa su ne ɗan aka yi dum suna ne masu ne ko me ya faru cikin community nan su ne wa'annan uhsiru fi sabilillah rayuwar su an takaita rayuwar aka sare rayuwar nan a cikin aikin Allah Allah ce ire-iren wa'annan ya kamata in za ku bada sadaka in za ku bada taimako ko waiwaye su ku taimaka musu don su samu tabbaci sosai don in malami bai ci ya koshi ba in mujahidi bai ci ya koshi ba yace shi ma zai fita za shi nema kaman da kuma je nema an zo sallah ala bidal liman wallahi ba samu liman ala bidal ladan ba za a samu ladan ba ala liman mai karantar da yaranmu da matanmu ba za a samu ba sai ka ga lamarin addininmu gaba daya ta rikice shi yasa na farko allazina uhsiru wa'anda aka hana abu ya hana su fita abin da hana su kuma in ma jihadi ko neman ilimi wa'annan Allah ce a ba su taimako ɗan da taimako sun qualify a ba su nabi mai Allah ce siffarsu na biyu la yastati'una ba su iyawa darban fil ard darban fil ard shine tafiya su bar anguwa su yi tafiya su je nisa Allah ce ba su iyawa in ma su yi nauyi da ba wasu cikin addinin ga sun fara tun suna samataka suka ciyar suka bayar mai shi ya zo ya girma ya zo ya sufa ya zo ba lafiya ya zo ga abubuwa da yawa sun mamaye shi lokacin da yake cikin wannan halin ya kamata a yi mai a waiwaye shi a taimaka mai a tuna da jiyansa gudunmuwan da ya bayar faman da ya yi la yastati'una darban fil ard haba malam irin kokarin da wani ya jiya da faman da ya yi yau bai da lafiya yau sufa ya kan mai yau ga ciwo ko kuwa ga rauni sai a manta da shi Allah ce ire-iren wa'annan kuma inda sadaka za a raba dole a tuna da su a taimaka musu jama'a muna gane karatun nan kowa eh wasu in ma domin neman ilimi wasu ma in ma rauni ko sufa ko kasawa gaciyawa ko tsoro inda suke ana yaki ana fada ba sa iya fita su an tsare su suna wuri guda la yastati'una darban fil ardi yana so ya tafiya ma ya je bi dama bai iyawa kagan daga nan ya kamata su ma a taimaka musu na uku fa yahsabuhum aljahilu aghniya min at-ta'affuf yahsabuhum aljahilu aghniya akwai wasu cikin mutane aljahilu shi aka ce ma wanda ya jahilci yanayinsu da halinsu in ka gansu wallahi shekaransu da Allah kamar wa'annan kowa ne ga ila cikin agniya cikin mawadata ka ganshi kamar mawadaci wanda bai sani ba ya dauka mai kudi ne in ji Allah alhalin shi menene talaka ne to malam ya ake ya gane wannan kai kana ganshi kamar bai kudi alhali ya fi kowa talauci ya ake ya gane wani talaka ne amma bai nuna talaucinsa kayan da zai sa shigan da zai bai gwada ba kamar shi talaka ne saboda in ma in bai da shi yana rufa ma kansa asiri da tufa da kayan sawa don ya sai ma kansa mai dan mutunci da daraja kuma abin da ya kamace dukkan musulmi yayi kenan kada da an ganka a ce wayyo haba wayyo wani ya talauci da an ganka an ganta talauci a wallahi bai yi ba ya kamata an ganka an gan mutum kamili cikakke Allah ya ce mutane na uku ga ya sabuhum da jahil wani in ba kana fira da shi ya gaya maka halin da yake ciki ba wallahi malam baka taba sani kamar wani na cikin wannan hali wasu malumman mu garin ga an gansu da manyan kaya da fararen kaya ka gan mai shi na tafiya ya da wannan tsohon motar shi daya ka gan shi zahiri ga halitta mai kyau an dauka mawadata ne
ba san ana cikin wani hali ba sai baya mutuwa mai shi wallahi wasu kansu ba duniya abinci wannan wani lokaci yana gagara sai an ji yaranta an karbi abinci ba shi a ci wata a gira in kudi zo a biya wata daya biyu uku in an samu sannan a jabiya amma ka gambe shi ka harinsa da Allah ya fi kowa kudi garin ka ya hasaba humul jahilu madha aghniya mutane jahilai na gansu kaman mawadata ne masu kudi ne kaman Allah na gaya muna in kai da mai shi na nan har ka gano wannan yana da dala kamun kai ne amma ba mai kudi bane malam Allah saka ma da alkhairi Allah kiyaye ka wallahi ina son ganin ka kwarai Allah saka ma da alkhairi Allah saka gobe ku ganka gobe insha Allah ana ramma ai da shi ba cikin insha Allah tare yake da shi Allah ya da Allah ya taimaka muna yasa ya sabahu bil jahil wanda bai sani ba ya dauka kaman agniya wasu yau Allah ya musu iko sun gina gidaje suna ciki suna ne yar da gida dan Allah gidan ba ba na rentin bane bai bada hayi abin da zai ci yana gagara in ka kalle shi bai gida ne magidancin kansa ne in kana wasa wannan yaro dai ka duba kayan da yake sawa kana wasa wannan yaro dai ka nayi haka kudi sabon kudi haka bai samu ka gan ba hankalin mutane kansu to Allah ce in za ku bada sadaka ka ku dubi zahirin mutane kawai ku dubi kuma yanayi ku dinga tambaya kuna bincike wani jiya ya taba samu yau ya talauci ya samu ce dun da jiya ya taba samu yau ba ra taimaka masa ba a'a ya sabahumul jahilu aghniya Allah ce ba don komai ba min ta'affuf saboda ta'affufi kamun kai rashin ba ba yana da ta'affuf iffa ka san nauyin kanka kamun kanka nasuwa kakai bara kakai roko kaka bara ce ba don baka da shi sa an ganka an ganta laka kai ma yi kokari ka ta fitowa in an ganka aka rabaka Allah kai ma yi baka addu'a amma kai kullun ganka ce wai yo kai Allahu akbar Allah la son mai gan bawa sa bana gode masa fa amma bi ni mata rabbika fa hadis to amma kai in ba kai ka gane wannan ba kana ba ta ka kuskure belle dai malum ma uqsimu lakum billah ni na san wasu yan waye mu malum ma ina mamaki ya ake suke rayuwa don in ka ji albashin da malami ke karba wata wallahi wani 1.5 wani 2 million 1.5 akwai mai karban 1 million handa Ghana for the whole month yana mata ko malum ba ke son haihuwa yana da yara gaya mini don Allah ya raye su bai kuma da safi ya karantar da rana ya karantar barance ya karantar kuma bin ban mamaki Allah na rufa asiri ka gambe cikin jallabiya ban shawa kana ga kaman bukatar sa ya biya kaman wallahi bai da bukata shi yasa bai Allah ayan nan da fajjan hankalin mu mu dubi wasu abubuwa bai kokari ya sa yanzu muna rasa malamai saboda makarantu ba sa iya biyan malum ma kudin da zai isha almajirai ikin malum ma makarantu ɗaya da yake ba almalami wata 3 million ya da wiya masu masawa sun ba da haifa 5 million 5 million da zaka ba watan nan nawa ce shi shinkafa buhu hafin nan ba ga nawa ne mai ma nawa ne lat bin wata bin yaro shi ya je makaranta ya je boko nawa da biya da biya shi yasa in bai shi buga buga ya gaji ya rasa yanda zai yi shi sake balle a daidai ta yaro sauki da ya shiga cikin fara ya je AD yana ya samu karanto na sirri a daidai ta kin ka ba su wata bakwai su wata dare sun ka maka 50 gana ko amma shi ya ce ma wallahi ji na samu 200 gana 2 million amma bai gida na shi 50 la ba shi kai alam asabe ti mutuwa min karbe bebe Allah ta yimaka in ka ba su sun ka maka 50 ko 60 in sabo ne
amma shi ya samu 2 million ya samu 1.5 kai da shi wa kai da mota baka da daidaita nashi ne ko naka isa da ya shiga ciki ya fara kada ya fara samun kudi shikenan ala mala ako karatu ce wallahi gobe ala mala ko wallahi ku bashi next week shi sa Allah ya taimake mu jama'a duba tahfiz alqur'anin da ya fara mutuwa tahfiz da yan mutaraki dukan lauyoyin almajirai suna ba malluma nawa lokacin har yanzu ma abin da yake bayarwa bai fi 1.3 million ba tun da yake baya ana bayarwa malami da safi ya gwada karatu barace da gwada karatu yayaye da yadansa sai ga ya bari yara sun zo ba malami shi haddan qur'ani na mutuwa wallahi in da ka duki nauyin malami ka bashi 2 million 3 million wata na tahfiz Allah ka gani yara irin abin da za su yi doki da wuyin guda doki da wuyin biyu tsakaninka da Allah ya saya ya kwada ma yara karatu shi za ya zo da visa ya kwanta ka ce maka turai haba malam suna kwasa malumma buduko ka gan bai shi bai te ba visa bai nuna bane amma an apply shi za mu hakuri wa'annan da Allah ya lissafa mana sunna mu bar hankalin mu na zuba dama da hagu muna duban yanayin malumma a taimaka ta bangaren ilimi in ba haka ba zangonnin mu ya rushe ilimi ya kare in ka je cikin gari akwai malaman da ke zama suna bada karatun zauri da an kama sallar asuba ya zamna a zo ya karatu da an kare za a je wani 5 cities wani ya zo ya kare wani 10 city wani za a ci wani 20 malai ha hada wannan kurum ya isa kudin cefa ne kullum ana gama asuba ya zo ya zamna lasar akwai mai yi karatun na ana yi kenan ba bari amma mu ba mu san me ke cikin tafon gaba da an fara wannan karatu sai ya mutu da an gace wani wawan sidi ai malumman zamanin shi son kudi karatu kuma ayi sunan Allah kuma sha bada wani wanga na sidi ha ku rabu da wurin kuje can wurin free ake yin shi irauna da imani da tsoron Allah ya gaji shi ga yawari don Allah mu yi kokari muna gyara ne muna tafiya cikin zamantakewa mu Allah ya tafike mu malam je da karatu cikin siffa na biyar na hudu Allah ta'rifuhum bisimahum akwai wasu kuma kuna iya gane su bisimahum da siffansu da yanayinsu balan ya ake gane su wani kana iya gane ragogin da yake sawa rigarsa ya kakkice ya fafi ya yage rashi ne ka bashi ta'rifuhum mada bisimahum in ka gano wannan bawan Allah ka taimaka mai kana ya sanin wanin ga kai kamar yana rama fa yana ramewa lafiya mun san shi jiya ba haka yake ba yayi akwai matsala simahum siffar sahalin sa na gwadawa abubuwa sun canza sun sake kaga mutum na hawan mota yana zuwa yana dawowa kaga ya faka mota banza ne kuwa ba banza bane wayannan duka Allah ce ta'rifuhum bisimahum kaga mutum na cikin babban gida ya fito ina nan bayan gida yanzu ya kama wani single room banza ne kuwa ba banza bane yanayi ya me ya saki Allah ce wannan in kuka gan haka kuwa Allah ire-iren su lil fuqara su ake taimakawa na karshe mai Allah ce la yasaluna nasa ilhafa la yasaluna nasa akwai wasu ga talauci amma la yasaluna ba su roko ba su bara ba su mika hannu ya da izzatun nafs wannan bai gudawa ba za a bashi ba in kana gira sai ya ra karamin murya yayi bara wallahi ba ka taba gani har abadan ko ya gaya maka gida na yau ba kyau to Allah taimaka min ba ka taba ji har abadan la yasaluna nas ba su da shi amma ba su bara ba su roko ba su mika hannu don Allah lillahi ya muhsinin ba su cewa sun gamna sun kama kansu Allah ce ilhafan ay basa ruku ilhahan da sananni na sanantawa ilhah shine ilhafan kamar mutum malam ya roke ka malam don Allah akramaka Allah don Allah abinci malam don Allah kadan ya kira ka ya kama kira bai bai kai kwana kamar shi kada ne talaka kamar abin duniyar ga duka shi kada aka saukar ma
Allah ce akwai wasu ba sa roƙon mutane ilhafa irin wannan masuwa da takura da bibiyan nan ba su yi akwai wasu kuma Allah ya ba su wannan taqa in ka bi dama su bi ka in ka bi hagu su bi ka in kana kwada ce duba har kwana yake bangbangban kiya ta yake kwada malam tashi mun raba wahadan nan tare Allah she kaka in baka bashi ba da baka huta ba to Allah she akwai wasu talakawan ba sa roko ba sa mika hannu baka ganshi cikin su ka gansu birami ba ka ganshi bai sa riga ya gagge ba ka ganshi bai bara ba amma bai kodawa kamar yana da shi inma yana boyewa ne wallan Allah ya ba mu wannan karatu wasu banka gansu ba su da shan ya zahara ya bayyana tarifuhum bisimahum ga riga yayin yage in ka ganshi yasaluna suna roƙon mutane ilhafa malan do Allah zakkanka fa na shekaran ga to Allah ka kamanta da ni haka mai shirye dinga tunasar da kai har lokacin zakkan ya kai to Allah haka ne ku baka dan bane jama'a kida wanda ya fito fili ya fada Allah wa bashi wanda ya sutarta kansa ya boye kansa ya kama kansa bai roko ba bai sa tufafi ya gagge a ganshi da dauda da kazanta ba Allah wa bashi wanda ma ya lullube talaucin sa da riga ka ganshi ban sha'awa ka ganshi masha Allah kaman bai da problems matukan kai ka sani kaman waninga yahsabuhumul jahilu agniya suma Allah wa bashi ga wasu kuma uhsiru sun daina zuwa sai da sayarwa ba sa zuwa kasuwa ba sa zuwa neman arziki turai wala daukan mota za mu je hanya san kaya sun zamna don su dinga karantarwa suna dinga da'awa suna fama da al'umma hakim maluma kenan sunan aikin da suke yin nan Allah ya ce sun qualify lil fuqara dole ne a taimaka musu akwai wasu kuma jiya sun yi yau sun taushi sufa rauni ciwo la yastati'una darban fil ardi suba inji Allah wa abasu mai Allah ce karshen ayan min khayrin fa inna Allah bihi alim wa ma min khayrin kuma yau Allah na maimaita ba so uku Allah ke maimaita wannan karatu wa ma min khayrin fa li anfusikum wa ma tunfiqu illa ibtiqa wajhi Allah wa ma min khayrin yuwaffa ilaykum kashilan kuma wa ma min khayrin babu wani abin da za ku fitar ku ciyar ku bayar in dai alkhairi ne fa inna allaha lalle fashe allah bihi alim masani ne game da wannan abin da zaku bayar ban aya na karshe malamin ci guda allabina yunfiquna amwalahum billayli wan nahari sirran wa alaniyan kaga hayyadu alladina wa inna yunfiquna amwalahum suka ce da dukiyoyin su sha Allah yace billaili sun ba da kudi cikin duhun dare aka fara da dare in zai bayar sai ya bar duhu ya shiga yufiquna amwalahum billail a cikin dare wasu kuma wan nahar a cikin yini da ranan saka zai bayar wani cikin dare ya bayar wani kuma da rana ya bayar sirran wani ya ba da nashi a sirce a boye wa alaniyatan wani ya ba da nashi a bayyane filin wuri duk wanda ya wannan duka bai bayarwa cikin dare da wanda ya baya cikin yini da wanda ya boye ya bayar da wanda ya bayyana su dinnan duka mai Allah ya ce malam kaga ababa uku za ba su lahum ajruhum inda rabbihim suna da wata ajira lada mai girba wannan lada inda rabbihim indiya anan na gwadawa suna cikin gidan aljanna kin kiyama ta yi lahum ajruhum inda rabbihim a gun ubangijin su Allah zai ba su wannan lala shine gidan aljanna na biyu wala khawfun alaihim Allah yace babu tsoro samsam alaihim akaus a'a wani fargaban kiyama la khawfun alaihim ba su da tsoro inji Allah na karshe ba su da bakin ciki da dabuwa da fargaba da tashin hankalin da za a yi kiyama Allah ya kore wa'annan duka la khawfun alaihim wala hum yahzanuna
ba su da bakin ciki ba su da tsoro don sun ciyar da dukiya bil layli a cikin dare wan nahari a cikin yini sirran asirci wa alaniyatan a bayyane kaga daga nan annabi ya ce mana mutane bakwai za ba su inuwa ran da babu inuwa sai inuwan al'arshi daga cikin annabi ya ce wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lam shimalu ma tunfiq yamino wa banda ya fidda kudi ya bayar wai dama ya ba da kudin hagu bai san abinda dama ya bayar ba ga hagu ga dama kai daman ya bayar hagun hatta hagun ma bai san abinda dama ya bayar ba ya wannan maganar dan ya me kenan ya boye ya bayar mun raba aiki kashi biyu akwai aikin da ake bayyanawa na sadaka akwai wanda ake boyewa zaka gina makaranta masallaci hospital zaka taimaka ma marayu kudin makaranta kamar mujahidai dole ne a bayyana a gaya wa duniya ga me yi kowa ya dinga masa addu'a shi saya yana ciyarwa yana duban wannan marayu shike gina makarantar shike gina masallacin wani ke gina muna hospital din nan dole a bayyana shi kowa ya gada masa addu'a amma in abu ne zaka ba talaka kaman abinci kaman riga an fi son ka boye ka bada shi sakaninka da shi yasa Allah ce in tubudus sadaqat fa ni'ma hi akwai wurin bayyanawa akwai wurin kuma boyewa yasa Allah ce nan sirran wa alaniyatan inda bayyana shi babu lada da ba cewa falahum ajruhum inda rabbihim ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون الله تبارك وتعالى الله سامو داشي الله بيامنا بكتمو باي الله مودا ازمي سورون كوالوكا كدان تو الله كون سانتا وينين دكي كمو كابتون مرايو كا وين دا مودا سويو دو كلوم ابو بوانا دا يوا يكي دوكا چنگا دوكا كاغا متاني نا يوان تنتبا مالم بيكي نام كا مودا المجري كا مودا لما مي كا مودا ابو بوا ديوا saboda shi da Allah muna roko in aka zo masa irin haka ba sai mun ba ta karatu mun dinga dokan wani lokaci kuma ana bayanai ba ba mu su ba mu cika so yanzu muna karatu muna surkawa da irin wannan ba karatu muna zuwa nisa kada ana jin mu kullum muna wannan abin shi yasa yana da kyau idan muka zo abinda kowa kai da shi kun ga ana tafiya da kondo mai fafgana mai tangana wallahi a Quran da ake ya tashi karatu ga Malam Abdulrahman ana iya nga samu lokaci 60 Ghana ko lokaci 30 Ghana nga samu kudi 1 million ko 1.5 ka auna ka gani bawan Allah da abin da ke kanmu da aikin da ke gaban mu ba sauki bane jiya wanda muke batun mai mai karatu mai generator kwalakin baya mun tara wani kudi muka bashi miliyan nawa ne ya so su da yawa ya aji yace malam wallahi sauran kalamu da ya jiya na su ba ya kamata a samu wasu kalam su biyu ko uku a aji don wuta na ga batun wannan batun wannan ga kuma creditin ba creditin masallaci ni ban sani ba don Allah bari ya tallan shi ko wani ya ji ya taimaka muna tun muna sayin credit a day for 50 Ghana yanzu cikin dare gaban da sallan daren ga ya je 80 wato ba yana kai 90 Ghana kullun kuma wallahi ba sauki bane jama'a shi yasa don Allah ina roƙon ku ku bar mu hada wani kuɗi kadan a sai da shi wayannan kayayyaki a bashi credit ya aje kummai ne kuma ya sai ya aje to da mu dora mu rubu sallah mu samu ladan Allah taimaka mana Allah sa mu dace mai bada 20 Ghana mai bada 10 Ghana mai dokan nauyin Ghana ba guda duk abin da ku bayar ku bangaje Allah ya waffa ilaikum wa antum la tuslamun malam ku tashi ku tashi ka tabbana mana kada tabbane ne to barakallahu fikum jazakumullahu khairan wala awal ya babu kudin kada da yadda rabi ra shi kudin abin nan Allah ya bada lada Allah saka da alkhairi to ku kuna da ne Abbas da ha malam abin ga shiga cikin bayan Allah ko Allah ku nemi ku te ku jama'a taimako yaso abin da aka samu aje a rige a so wannan a zo a sa Allah taimaka mana Allah ya ba mu iko yi a koma su kawo ruwan sha ba masu itikafi masu sallan tahajjudi da tarawihi Allah ya biya mu kowa Allah ya saka mu kowa da alkhairi yau in Allah ya da daren 26 gobe jumba yasa ai kokari a fito daren 26 mu zo mu yi saiwa gobe ne daren 27
الله أكبر الله يسا درن نن كينن الله يسا مداشي دشي شي يسا باين الله يكو كري ورن سيوا ورن فتوا ورن الدعاء ورن تلاوة أي أناشي سوسي تكرشن نن الأمور بخواتيمها الله يسا مداشي باكيليا مالا يامنا الدعاء وصل نبي جماعة نعم مالا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم.